Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa barka da kasancewa da Arewa Top TV. Bidiyon mu na yau zamu yi bayani ne yanda zaka hana na group ya ga number ka. Dan ana samu yawan kwarebe kwarebe za ga mutum ya yi adin din ka wani group baka san waye ba ne. Ko kuma baka san ta yana samu number ka ba. To insha Allah bidiyon mu na yau zai bayani ne yanda zaka boye number ka. Yadda wani ba zai ga number ka group ba duk yanda zai bincika ko ya duba ba zai ga number ka ba. Eh zabi uku ne daga gare ka. Akwai wanda za kowa da kowa zai ga number ka. Akwai wanda kawai idan kai saving din number sahihi ne zai ga number ka. Na uku shine kwata kwata ba wanda zai ga number ka kowa. Yan uwa muna mai masu roƙon ku da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa. Da duk lokacin da muka daura samun bidiyo ku samu damar kallo. Don ku ba mu karfin gwiwa don mu kara kullum da daura muku sabbin bidiyoyi ku danna mana subscribe. Mu gode. Mu ci gaba zuwa kallo yanzu za mu yi bidiyon nan. Yanzu sai mu je zuwa WhatsApp namu. Wannan shi ne kamar WhatsApp din namu. Idan muka yi ga sai mu danna wannan alama ta shash uku nan wannan. Daga nan sai mu zo ƙasa ga setting sai mu shiga setting. Daga nan kuma sai mu zo account ga account namu. To daga nan sai mu shiga private to sai mu shiga daga nan kuma gashi nan last things profile photo about sai mu shiga about. To na farko everyone kowa da kowa zai iya ganin number na a group. Na biyu my contact yana nufin wanda ne saving din su wanda ne saving din number su sune kadai za su iya gani. Nobody babu wanda zai gani wannan shine idan na za babu wanda zai gani misali wannan shine everyone to shi yana kai. To shi kuma number 2 my contact kawai iya wanda suke kan wanda kai saving number su sune za su gani my contact. To yanzu gashi ya kuma my contact yana loading. Yana loading. To inda loading ya gama ko da ma ba damuwa network number da kyau sosai ba za. To idan ya koma my contact to wannan yawa already ya koma my contact to iya wanda ne saving su ne za su gani iya kawai wanda ne saving number su ne za su gani. Number 3 nobody ya zama na bakuwa ba ne zai ga number na balle ma ya dauki ya kai ni zuwa wani group ko kuma ya yi min magana ta waje babu na riga na rufe number na babu wani mai gani. To wannan shine babu wanda zai gani number ka bari kuma ya cire kai kai ka zuwa wani group ko kuma ya yi min magana ta private. Yawwa to dan uwa mai kallo muna roƙon ka in baka danna mana subscribe baka danna mana subscribe sannan ka danna alamar kararrawa idan muka daura sabbin bidiyoyi.